samu shine naka al'umma wai ko ba haka halaka da rawa tunani na ba za su zamo a gida ɗaya ba zafin nema bai kawo samu na san haka tun ban kai haka ba Guba shi neman halak ba haramun ne ba Guba mai gaskiya ba za ya faɗi ƙasa ba Guba shi arziki daga Allah ne Guba talauci ba haka sun haka ba Rabanka ne ko a ina kake san ba za ya guje maka ba abinda ka samu shine naka al'umma wai ko ba haka ba halaka da rawa tunani na ba za su zamo a gida ɗaya ba zafin nema bai kawo samu na san haka tun ban kai haka ba Guba shi neman halak ba haramun ne ba Guba mai gaskiya ba za ya faɗi ƙasa ba Guba shi arziki daga Allah ne Guba talauci ba haka sun haka ba Guba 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 Action, fito. Sagir! Waye ne yake baka sallama? Ba mu da baka yi wani abu ne. Shi ne na biyo domin in duba. Na ji an ce ka zai zama. Haka ne? To me dalili? Ko menene dalilin na rashin zaman ka? Wanda abin da zai mai sanadin shi ya rufu sai zama mafarki ne na sano da yaro. Kuma yanzu na ganka kai kaɗai. Ina kamar ɗan. Ban gane kana nuna min hannu ba, ina kamal yake. Ka dawo ka kaɗai ban ganka da kamal ba. Ina kamar ɗin yake. Au. Bakin ne yake ciwo? Ni dai na san lafiya ka fita. Me ya samu bakin naka? Guba. Uwar Guba. Guba. Insha Allah ku samu wannan shahararren fim din mu mai suna Guba a cikin YouTube channel mai suna Ebuka TV. Dan Allah ku je ku subscribe kuma sannan jarumi kuma sannan walfaya. Insha Allah za mu sannan kuma tun sawo ban ci abinci ba. A ga mun walfiya. Kuma insha Allah ku je ku subscribe a cikin YouTube din channel mai suna Ebuka TV. Kar kuma da suna Kada kuma ku bari a baku labari. Kar ku bari a baku labari. Da kun ji labarin wanda zai baku labari ku share mai. Ya ake kike ba mu da kwan kaya ne. Duka ba? Nan ba da ba za a yi ba. Ta so a dama da
sai dai in su koma sai dai in su koma cikin ɗayan da ka bari a fito wasu an same shi haka ba sai sun fita wancan wurin ko ka kamar su fita wancan shaɓuci da kaga yanzu ka ce ta ne in suka haka kuma yau abin ya kasance shi ba kurma ba shi ba bebe ba ya koma magana da hannu haka yake haka wannan al'amari ya daure min kai fa Guba rabanka ne ko a ina kake san ba za ya guje maka ba abinda ka samu shine naka al'umma wai ko ba haka ba halaka da rama tunani na ba za su zamo a gida ɗaya ba zafin nema bai kawo sa